Ka san wani abin dariya? Amma ba dariya nake yi ba. 95% na mutane ba sa ma so su zama exceptional. Ba sa so su zama best version of themselves. They don't even want to grow. Ba competition ba. Competition da kake ji kawai illusion ne. Saboda 95% ɗin mutane kawai abin da suke yi suna magana ne. In suka yi magana sai su yi planning. Wanda za mu iya cewa na ɗan big move, amma ba move ba ne. Because it doesn't take you anywhere. In suka yi planning, suka yi magana, sai su yi scrolling, sai su yi hitting ɗin first obstacle ɗinsu. Da sun yi hitting first obstacle ɗinsu, sai su give up. Shikenan. Wanda za su yi ƙoƙari shine su samu kamar 2 weeks haka. Suna enticing ɗin plan ɗin a zuciyarsu ko a kansu. Suna romancing ɗin idea ɗin. Amma da zaran wannan honeymoon phase ɗin na wannan abin da kake so ka yi ya wuce, shikenan sai ka ga kowa ya aje. Which means idan kana so ka gina wani abu ko ka fara wani abu, kai assuming babu competition. Saboda the moment kai da su da duka wanda suke so su fara suka yi hitting ɗin 2 weeks, dan uwana 2 weeks ba kawai kake bukata. Duka ƴan uwanka, duka competitors ɗinka za su zube. Kawai 2 weeks kake bukata. Highest shine 1 month. Da sun yi hitting ɗin first obstacle, shikenan sun riga sun fasa. Yawanci haka muke, myself included. Amma idan ka yi training ɗin zuciyanka, you are not about the plan, you are not about execution, but you are about solving challenges. Yanzu kai ka fara, abin da kake fara nema shine kai obstacle ne matsalanka, obstacle kake so ka haɗu da shi. So da zaran ka shiga da irin wannan mindset ɗin, ina faɗa maka za ka zama unstoppable. Ba wanda zai iya competing da kai, ba wanda zai iya tsayawa da kai. Duk wanda ya competing da kai zai yi losing, saboda shi matsala yake avoiding, kai kuma matsala kake nema. Sai kuma mutane da ba su wuce 0.1% ba. Wannan mutanen 0.1% su ne kawai masu ihu, su ne algorithm kullum yake maka pushing ɗinsu. Kana ganin yau wannan ya samu kaza, wannan ya samu kaza, gobe ya dinga dawo maka da su. Mutanen nan ba su da yawa, su kaɗai ba su isa su sa ka kai give up ko wani abu ba. So duk abin da kake so ka fara, ka yi zeroing mind ɗinka daga competition. Kawai ka fara straight ahead. Kawai jump in and start. Idan ka ji daɗin bidiyon nan kuma kana so ka gina rayuwanka, kana so ka gina ruhinka, kana so ka samu mindset mai kyau na fara duk wani irin abu da kake so ka fara, ka yi liking wannan bidiyon, ka yi subscribing, sannan kuma ka yi joining duk wani link da ka gani a cikin bidiyon. Thank you.